Wai dan Allah me yake damun ki ne Aisha? Wallahi tunanin kansu ne sa na rasa sukuni. Ni ko Aisha kwana biyun nan lafiya take. Kwarai da gaske. Ciwon so ai ba abin da baya sawa. Haka ne. Baba kan shi yana ciki? Ina ciki ba lafiya. Ba na son kuna hulɗa da ƴaƴan talakawa. Talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya halicce su. Dakata, ba na son kina shiga cikin al'amurana da ƴaƴana. Amma fa wannan kai ba fa zan yadda ba. Saboda haka na bai kwanta ba, saboda maganganun da ake a kan shi yayi yawa gaskiya. Alhaji duk abin da ake faɗa kan kansu baka da tabbacin shi. Hakika wacce in lissawun ita ce. Dalilin wani abokina. Abba ya kwace mu has. Akan me ya kwashe miki waya? Saboda muna waya da kansu. Bakan shi yana da ƴan mata buhu. Ni fa na riga na gaya maka ba ko da yaushe nake daga waya ba. To Aisha kina ganin ko goge lambar zan na hakura. Wallahi budurwa ne sabuwa kat an mura kai da gida. Dan Allah waye kansu dinnan ne? Wace ce ke? Aisha mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mun mafita. Mahaifinku ne a accident yana asibiti yana son ganin ki yanzu nan. Abban na rasa me yake damun shi. Saboda na san damuwa ba ta wuce wannan damuwa.